kenan. Akasi na kaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne ba. Ka ba samu ne. Ashe ba ku da hankali? Ba ku ajiye shi ku kama barci? Kai wani irin jahili ne? Kai wani irin ba gidaje ne? Eh? Wallahi tallahi. Idan na sake samu makamacin wannan, wallahi sai ranku ya ɓaci. Kai! Alƙalima sun nuna! Nan da minti kaɗan! Wannan yaro zai gudu! Kun ji ko? Kun ji abin da nake faɗa muku ko? Ba samu da kai wani irin jahili ne. Lallai mu gaggauta barin gurin nan! Gurin basa! Ku tashi mu tafi. An yi iska. Mahaukata kawai. Ka ɗauke shi. Ku rike shi mu je. Boka, mu je. Daren rayuwa kenan. Subhanallah. Allah sauki. Bacca bata ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu bai daɗi ba. Kai, kai. Wannan abu bai daɗi ba. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Amin, amin. Wannan zalunci ne. Haka kawai. Ba ji ba ban gani. Ka kama yaro ba ka da ba dalili. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ba na bacci. Kullum ma haka ne haka nake kwanciya ba bacci. To ina za ka yi bacci? Babban ɗa. Kuma yaro ya kawo ƙarfi. Ba ma wai zancen cewar a nan rigagen ku ba. Hatta a cikin gari ana labarin yaron nan wajen ƙoƙarinsa da jarumtarsa. Ga kunya da kawaici irin naku na Fulani. Kuma shi kenan sai a samu wani azzalimi, wani macuci. Kawai kai ka je ni babban burin ka duk inda ka samu labarin an ce ga wani jarumin yaro matayi sai ka kame shi ka je ni ka ajiye shi. To ka tsaya kai amfani da iya taka jarumtar ma. To saboda Allah. Wannan ai cuta ce. An shushe mu Allah. Wallahi wannan zalunci ne. Wallahi bai Wannan wani irin zalunci ne. Ba ji daɗi ba. An shushe mu kwarai wallahi an shushe mu. To amma mai Fulani bisa shawara. To. Ko ba gaskiya ba? Na. Ka san Bahaushe yana faɗar magana. Yace wata ya Allah kiwo ya fi Allah na nan. Haka. Ko ba gaskiya ba? Haka. Me zai hana tunda dai kai mai faɗa a jini a nan eriyoyin naku. Duk Fulanin nan gaba ɗaya daga nan har haɗi. Har in ganuwa duk inda ka sani. Haka ne. Idan ka faɗa za a ji. Me zai hana ku taru ku tattara ku koma cikin gari kuma ku shiga cikin al'umma ku saje ku rabu da jejin nan haka. Inda farmakin nan an yi an daɗe yi. Kuma mu nan da ka gama nan kuma ai da kuma ke kuma ke gari kuma ga shanu ga dabbobi duka kuma ina za a sha ruwa a sha danki. Ai na dan da aka Allah ajiye mana. Sai hakuri kawai. Ta addu'a. Mu ma can masallatan namu duk mun san ana ta addu'a. Mun gode Allah ba zaman shi. Allah ya magana abu. Allah ba zaman shi mun gode. Ƙarshen su wannan abu. Amin. Kai kuma addu'ar da muke ma Allah ya fito da wannan yaro. Na gode. Allah ya kubutar da shi. Allah ya maganin su. Na gode. Na gode. Daren rayuwa kenan. Wannan abu dole ya dame ni. Kaga kullum yarinyar nan tana cikin damuwa. Ga tsohon ciki a jikinta. Shine nace dan Allah dan Annabi mu san abin da zamu yi akai. Gashi shi abokinsa ya tafi, shi ma har yanzu bai dawo ba. Ina zan sa rayuwata? Kuka ba zan daina kuka ba, na safe daban na rana daban. Haka ne, ba ki hakuri. Shawara yana da kyau. Addu'a. Mu ci gaba da addu'a kullum kamar na da. Ƙara. Sai hakuri. A zan yi haɗe da wannan. Ni ce ne magani. To ya zan yi ai dole in yi kuka. Wannan abin ya dame ni ya ishe ni dan Allah dan Annabi. Mu san abin da za mu yi. Ni ko da gun mai unguwan ne zan taka in je in same shi in daɗa jaddada masa ya taimaka mana dan Allah a shiga cikin lamarin nan a yi addu'a. Allah ya fito da yaron nan. Ko zan samu hankali na ya kwanta. Ta hakuri. Ko ce kada da ya dawo da mun labari ai da mun sanyi. To
Ke ma? Zan je wajen mai unguwa. Daren rayuwa kenan. Kai! Kai! Ku sake shi! Ku sake shi! Ku bar shi! Ɗan iska kawai. Ɗan Fulani kenan. Wai ka san a kan me kake kuwa a nan? Ka san a inda kake? Na sani, akan daga jirgi nake. Na kummace jirgi in zo in kwanta a nan wajen ya markaɗe ni da irin wannan azabtar da ni inda kuke. Mahaukace kawai. Ka gani nan ko? Bayan wukan nan, ina da bondiga. Ko ba ka sani ba ne? Ɗan Fulani ni mugu ne. Zan iya harbe ka ko in sa wuka in kashe ka in zubda jininka. Kuma jirgi ya zo ya buta kanka. Ni ba wani abu bane a gurina. Wallahi sai ne ka mutu. Ni azalimi ne. Ai ko ba zan ci gaba da tafiya ba da kanan wajen. Ai kwa za ka mutu. Lallai kwa da aljana domaka za ta ji daɗin wannan jini domin a shayar da ita. Dakata, ba zan yanka shi ba, sai mun cika alkawari. Yanzu abun tambaya a nan shi ne, daga nan gurin, tafiyar awa nawa zami mu je birnin mazaje. Ai iyakan nan ce marbanmu da garinsu, da garin mazaje. Lallai, ya tashi ku tafi yanzu nan, kuma ruwa ba za a baka ba. Ku tashi, mu je. Daren rayuwa kenan. Akasi na kaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci daren rayuwa kenan. Daren rayuwa ce. Daren rayuwa haka ne. Daren rayuwa ce. Ta sa na gabin da ban yi zato ba. Daren rayuwa ce. Wayashe mafarki zai zamo gaske. Daren rayuwa ce. Abokina ya ce amana ta. Daren rayuwa ce. Kaddara ce, kaddara ce. Daren rayuwa ce. Daren rayuwa kenan. Daren rayuwa kenan. Tabbas ki sani fa babu abin da tagumi zai haifar miki face kaddara da ɓacin rai. Domin ita kaddara ba ta taɓa canzawa daga yadda take. Komin daren daɗewa sai ta riski mutum a duk inda yake. Daren rayuwa kenan. Tabbas kaddara ba ta canzawa. Ka shirya ma zuwan taka kaddara domin za ta zo maka a bakin yanayin da ba za ka iya wucewa ba. Na san a yanzu haka zuciyarki cike take fal da ƙiyayyata, sai dai kuma babu yadda za ki iya da ni. Domin ya zama dole
ki bi tsari na ko kuma ki ci gaba da dawwama cikin wannan halin da yake ciki. Dan Allah dan annabi mai unguwa a taimaka mana, wannan al'amarin ya dame ni. Yarinyar nan kullum kukan safe daban na rana daban, hankali na a tashi, shi yasa nace bari in zo in sanar da kai a shiga cikin al'amarin nan. Dora Allah kuka ba naki ne ba. Addu'a zaki kuma ita ma a yi mata, shi ma yaro a yi masa Allah ya bayyana yi. Amma wannan zalunci har ina? A ce haka kawai baka ci ba baka ya ba baka taka mutum ka baramar ba, a zo da a kama ka a tafi da kai saboda zalunci. Amma mai unguwa dole in yi kuka, tashin hankalin safe daban na rana daban, ga yaron nan an neme shi an rasa inda yake, ga yarinyar nan da ciki kullum ta zauna ta kuka tana sa ni damuwa. Wannan kuka namu ne da mu da ku, daga ranar da muka ji cewar wannan abu ya faru zuwa yau dukkan mu babu wanda hankalinsa yake kwance. Na je dama na samu shi kansa mai riga na gaya masa na ce da shi to abin nan bai kamata fa a zira ido ba, har ma na ba shawara kuma ku je a matsayinku na abokanan zaman su ku ba su shawara, ku tattaro in ba dama ku dawo gari, in kuka dawo gari ko menene ya faru kun ga za a iya kawo muku ɗauki da gaggawa. Amma mutum yana jeji kafin a hibu a kama ɗauki amma da abin da za a yi masa. Yanzu ki tayi ki ji za mu yi mata addu'a abin Allah ya taimaka za mu sa ya addu'a in Allah ya da kuma ku dage da addu'a saboda abin da take da yake jikinta ta haihu lafiya ita ma ya zanto ta zauna cikin lafiya. Shi ne matsalar ki daina kuka biyar Allah. Kuka dole in kina kukan ni ma sai ki sa hankali na ya tashi. Wallahi in kina kukan ni ma sai ki sa hankali na ya tashi. Wannan zalunci har ina. Daren rayuwa kenan. Kai boka dakata wani ce, ko? Ka ce kafin nan kamun faɗuwar rana. Za mu isa birni mazaje, kuma na ga yanzu muka fara shigo Sahara. Ai mun kusa mu ƙarasa. Muna wuce wancan kwarin da kwazazzaban nan. Karamu kan can. Za mu fara garin gari. Bura. Kana ji na ko? Bura. Ka shuru mana ko? Kai wani irin jahili ne wai boka. Ka san na fi ka shaɗanci. Ha? Kai ma ka san tantirin ɗan iska na ya ne. Bura. Bota fe. Daren rayuwa kenan. Akasi na kaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce, ƙaddarar rayuwa haka ne. Ƙaddarar rayuwa ce, ta sa na ga abin da ban yi zato ba. Ƙaddarar rayuwa ce, wayashe mafarki zai zamo gaske. Ƙaddarar rayuwa ce, abokina. Ku tashi mana, ho! Mahau na kawai. Mu je da Allah. Dan iska boka. Ƙaddarar rayuwa, ƙaddarar rayuwa, ƙaddarar rayuwa, ƙaddarar rayuwa. Ƙaddara, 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 ƙaddarar rayuwa. Ƙaddara,
Ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa kenan. Akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddarar rayuwa haka ne. Ƙaddarar rayuwa ce. Ta sa na gabin da ban yi zato ba. Ƙaddarar rayuwa ce. Wayashe mafarki zai zamo gaske. Ƙaddarar rayuwa ce. Abokina ya ci amana ta. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddara ce, ƙaddara ce. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddarar rayuwa kenan. Ƙaddarar rayuwa kenan. Akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddarar rayuwa haka ne. Akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddarar rayuwa haka ne.